nasihan baba na gaya mata amma ba ta ji. Ita Fatin ikon Allah. Shine na ce to bari na gangaro wajenka. Na san kai ne mai faɗa a ji kuma idan ka faɗa baba na san za ta ji. Shine na zo na ce bari na zo na faɗa ma. Abubuwan da take yi suna da yawa baba. Kamar me? Tana kai maza cikin gida. Maza? Subhanallahi. Sannan ba ta jin maganar mutane. Maza? Tun manyan anguwanmu nan ba wanda take ɗaukan maganarsa. Yanzu kai tsakaninka da Allah ina raye har abun ya dinga lalacewa baka zo ka same ni kai mun magana ba? Kai lalle abu ya ɓaci. Gaskiya ne. Kai kuma yanzu a garin nan kuna da kamar wannan shine tintini baka zo ka sanar da shi ba sai da abu ya gurɓace haka. Sai yanzu? A gaskiya baka kyauta ba. Tsakaninka da Allah waye babba a gidan? Ai masu iya magana sun ce babban wa magajin uba. Kuma duk inda mace take in dai akwai namiji tsakani shine babba. Gaskiya ne malam. Kwarai. Yanzu tana ina? Tana gida. Tana gida? Eh. Kaga. Ana sho. Za ka yi min wani taimako za ka raka ni mu je gida. To kuma da yake ina da wani dan uzuri a nan ƙasa. Kana da uzuri? Amin afuwa malam. Kana da uzuri? Gaskiya ina na yafe kuma maka. ya kamata a ce Karka damu. ba mu. Ai karka damu na yafe maka. Tashi ka je. Ni zan je gida. To ai gare mu je mu wata ka hanci. Ni ma bare. Ni ma ta bar ma ba zan shiga da ita ba. Inda duk wanda ya gani ya san ban yi nisa ba. In ba ta maka ana. Mu je. Ai zama bai ganni ba an sace dan barawo. Yace zama bai ganni ba. Wa sannan ku dai lafiya lau.